tafi ka bar ni raina bai so ba, in ka tafi zuciya za ta yi kuna. Bani barin ka kar ka bar ni masoyina. Gani na ɗauki jakana a hannuna, zan tafi Maiduguri bakin aikina. Aikin soja ne hanyar cin abinci na sadaukar da rayuwata ga ƙasata. Kimin addu'a ba wai ki yi kuka ba, In Allah ya yarda zai kare min kai, ba wanda nake tausayawa sai dai kai. Alhini duk mun shige da gani har kai, ban sarashin ka baby ko da na sakandai. alƙawarin ki zan rike sanyin idona, kowa ya sani ki ce 'yar lelena. Ban miki kishiya in kin shiga gidana, daga ke na rufe ban kula 'yan mata. Arka sanya zuciyata ta yi sanyi, duk jiki kaga babu karfi yayi nauyi. In ka so zan bi ka don bana shayi, bana so ka sha wuya lokacin sanyi. Dukka abin da ranka ke so sai na yi. Ke ce na zaɓa uwar 'ya'yayena, ranki ya huce zan nuna miki ƙauna. Har abada da ki kasance a gidana, tafiya kin san ba zai zan mutuwa ba. Zan dawo gare ki domin na yi dubiya, in ga kyakkyawa mai sanyaya zuciya. Mai sona kar ka tafi. A fagen da